مرجع مرجع مرجع. لا إله إلا الله. مسلوب muddin idan kuka bi kaidoji da kuma sharruda na shan magani in Allah ya da za ku ci gaba da rayuwa kamar yadda kowa yake rayuwa kuma za ku yi mu'amalar ku da kowa kamar yadda kuka saba mai gari a da ba yanzu ba ka san kana da cutar kanjamau ka je ka haike wannan yarinya kanjamau ina ki samu mana cutar kanjamau kanjamau kuma Kanjamo, it rules the world. What's happening in Kano?